Sai ta kalun mana. Amma kuma za mu ɗauki takalmin ta. Kin san kin tsaya kan kin an kina haka an san kin shokin su ya yake. Understand? No serious. Wallahi so sabuwa. Are you safe? Akwai ta. SOT on the beat. Ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan wanda baya soyayya gare zaki soyayya ta. Ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan wanda baya soyayya gare zaki soyayya. Malam idan kana soyayya zaka gano mai son ka ne yake kishin ka. Sannan idan kana so ka ga nuna kyautatawa zauna da wanda ke kishin ka. Sannan idan kana soyayyar da babu kishi wallahi babu soyayyar ka. Sannan idan ka dace da masoyiya ta kirki ba za ka daina soyayya ba. Ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan wanda bai soyayya kar ya zagi soyayyar. Malam baka soyayya bar ni ne soyayya dan ni ba zan ki soyayya ba. Malam in baka soyayya bar ni ne soyayya dan ni ba zan ki soyayya ba. Domin darajar soyayya na rayuwa ya zan ce ba zan yi soyayya ba. Domin darajar soyayya na rayuwa ya zan ce ba zan yi soyayya ba. Ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan, ba rayuwa bace wannan wanda bai soyayya kar ya zagi soyayyar. Ba rayuwa bace soyayya ta zamo cuta wanda yayi mai kyau